Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa wannan sabon bidiyo. Sunana Muhammad Lawan kamar da kuka sani. A darasin mu ne zan nuna ma yadda za ka saurari kiran kuma matarka ko kuma wani kana so ka ji wayansu kiran da yake kuma message ne. Duk abin da ya kunshi hanyoyin kira da abin da ya kunshi voice inda an mai insha Allah za ka ji. Kafin mu nuna muku wannan abu, kafin mu shiga cikin bidiyon, akwai da ka rubuta subscribe, kada ka manta ka danna mun subscribe, ka danna karon sanarwa saboda zarar na saki bidiyo na za sanar da to kamar yadda na ce muku, da farko za ka zo ka shiga cikin Play Store. Idan ka danna sai ka shiga cikin Play Store naka. Bancin ka shiga cikin Play Store zai bude ma fiskarsa. Sai mu jira Play Store ya bude ma fiskarsa. Ka tsaya ka bi daki ka bi abin da na koyar ma, kar ka je ka tsallake ko kuma wani makamancin haka ka zo baka gane ba. Idan ka bi da abin da na koyar ma, insha Allah za ka gane me nake nufi. Sai ka yi sacin Insta Voice. Gashi nan Insta Voice, sai ka zo ka yi sacin nashi. Zan bar muku linkin a description. Sai ka danna kai. Idan ka danna kai, za ka yi downloading nashi. Gashi nan in kun lura, mutane 5,000 ne suka yi review daga mai shekara 3 zuwa mutane 500 ne suka yi downloading na application nan. To za ka zo ka danna download. Mu already mun danna download, mun yi downloading nashi. Sai ka zo mu shiga cikin application ɗin kamar haka. Bancin mun shiga cikin application ɗin kamar haka. Bancin mun shiga application, fiskan application ɗin zai buɗe mana kamar haka. Banci ya riga ya buɗe mana, za mu ɗan jira shi. Sai a nan sai mu zo mu danna proceed ɗin nan. Mun danna sai mu ɗan jira. Application ɗin yana da wannan kenan. Sai ka zo ka sa namban budurwarka wadda kake so abin ka dinga jin duk wani kiran da ta yi ko kuma message ɗin da ka tura mata. Sai ka zo ka sa nambanta a misali. Sai ka zo ka sa kawai ka sa nambanta. Sai ka so ka sa nambanta. Sai ka zo ka sa nambanta. In ka sa nambanta a wajen, kawai sai ka danna next. Sai ka danna next. In ka danna next, sai ma verify, za a turo ma code ta namban wayanta. An turo ma code ta namban wayanta kuma already sai ka sa code din. Bari mu duba mu wani code ne aka tura mana. Gashi nan code din yana shiga da kanshi. To bancin code din ya gama shiga da kanshi, zai yi verify. Sai mu dan jira. To muna jira, zai bude mana application din. Dan yi hakuri. Zai bude mana haka. Sai zai tambaye ka shin MTN ne ko Airtel ne ko me. Sai mu danna Airtel. Sai mu danna confirm. Sai mun danna confirm, zai kawo mana haka. Sai mu danna active. Sai mu danna proceed. Sai mu danna show. Sai mu bar sa haka. Muna kawo sa haka, za mu zo mu buɗe nan. Mun buɗe nan, za mu zo mu buɗe nan wajen. Za mu zo mu danna kan nan wajen. Mun danna sai mu yi allowing nashi. Mun yi allowing sai mu danna OK. Sai mu danna OK kamar haka. Bancin mun buɗe wannan, za mu zo nan ma sai mu buɗe shi. Wannan ma za mu buɗe shi. Wannan kana so ka ga zama lajiya wannan. To already in ka riga ka yi haka, sai ka zo nan back. Idan ka zo nan back nan wajen notification nan, za ka zo sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi haka sai ka yi back. In ka yi back sai ka ƙara fita back, ka yi back haka. To already ka yi back, sai ka danna not now. Idan ka danna not now, zai ce ka sa suna da me. Sai ka danna kawai, sai ka sa sunanka. Idan ka sa sunanka, bari mu sa suna kawai, mu sa wani abu haka. To already in ka riga ka sa, zai buɗe ma shafinsa. Sai mu ɗan jira. Shafi kamar haka. To nan wajen an kira ka, za a gani duk wani contact ɗin da ka kira nan wajen. Nan kuma duk wa'insu recording ɗin da aka yi duk za ka ji shi. Kamar yadda na gaya muku nan cewa in an yi kira, za a ga waye kira ko kuma wata kira nan wajen farko kenan. Gashi nan bari in sa muku makin a wajen nashi. Nan wajen za a ga ta kira ko kuma an kira ta.
za gani. Nan kuma duk wayansu contact din zaka shiga, nan kuma duk wayansu voice din da aka yi da zaka gan shi a cikin nan wajen. To shine yadda zaka yi ka saurari kiran budurwarka, duk wayansu voice din da ta yi da komai da komai da zaka iya jin sa ta wannan hanyar. Kada ka manta idan yanzu ne zuwanka channel na, kada ka manta ka danna min subscribe, abinda dai kuskure